To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Alaikum yawa kamar da kuka sani yau ma mu zo da bayani akan Samsung A10 da kuma Samsung A10s. Yau za mu yi bayani akan yadda ake buɗe Samsung A10 da kuma Samsung A10s bayan an yi wafin ɗinsu. Akwai daliluka ko kuma in ce akwai dalilai da dama da suke sa a yi wafin ɗin waya ba tare da an kula da cewa akwai account a kanta ba. To yau za mu yi bayani akan yadda za a yi a iya buɗe wannan kuma iya magance wannan matsalar cikin sauki ba tare da an je wajen masu gyara an sha wani wahala ba. Yau za mu yi bayani akan yadda za a yi a buɗe wannan wayar ta Samsung A10 da kuma A10s. Sai dai za mu ci gaba da yin gargaɗin cewa mai da wani amfani da wannan hanyar ko wata so ya amfani da wannan hanyar don cusuwa ga al'umma ba. Wannan ba da yawon ba, kuma idan ma mutum ya yi ta wannan hanyar da muka koyar za mu ce wa mai yafe mashi ba. Assalamu alaikum. Yanzu mu je zuwa da farko za ka riga kayan wafin ɗin wayar ta Samsung A10 ko kuma Samsung A10s za ta nuna maka nan wurin. Tana nuna shi sai ka dawo nan wurin da aka rubuta emergency, ka danna wurin kira sai ka taɓa 112 sai ka danna kira, kana kira shi gina sai ka yanke kira kawai shi gina sai ka dawo baya. Kana dawo baya sai ka zo ka taɓa nan, kana taɓa sai ka zo ka taɓa nan ka yadda. Next sai ka taɓa wannan na ƙasa sai ka ji next, shi ma kana zuwa next sai ka zo ka zaɓi network ɗinka wanda ka so ka yi amfani da shi. Wannan namu ne muke amfani da shi saboda tutorial, saboda gwaji. Sai kai connecting, yau kaga ka yana yin connecting gashi, to sai ka zo ka taɓa nan wurin plus ɗin nan, kana taɓa shi sai ka zo nan ka taɓa nan wurin, sai ka zo ka taɓa nan wurin gashi. Idan kana taɓa shi sai ka zo ka taɓa nan, kana taɓa shi sai ka zo nan. Idan ya nuna maka sai ka zo ka yi ƙasa sai ka zo ka taɓa nan wurin, kana taɓa shi zai kawo ka daidai nan wajen. Shi sai ka zo nan wurin gashi nan sai ka zo ka taɓa shi. Kaga haka kana buɗe shi sai ka zo ka taɓa ciki. Kaga haka kana buɗe ke shaka zai nuna maka haka. To kana taɓa shi sai ka zo nan wurin 2 second ɗin nan da kuma 10 second, 2 second da 10 second. To tare za ka taɓa su da yatsunka guda biyu, tare za ka taɓa su da yatsunka guda biyu. Haka kana taɓa haka za su dawo baya saboda zuwan farko kenan. Kun ga haka ya dawo baya kenan ko? To shi sai ka zo ka sake taɓa nan wajen. Yau sai ka sake koma sai ka sake taɓa, kana taɓa sai ka sake yin haka na kamar yadda kai ba. Yau kana yin haka na zai nuno maka nan wajen. Kun ga gashi sai ka zo ka taɓa ciki, kana taɓa shi ciki gashi nan daga nan sama za ka ga wannan alamar ta setting sai ka taɓa ta. Kana taɓa wannan alamar ta setting din zai nuno maka nan wajen, sai ka zo nan inda ka sa block numbers sai ka zo ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai nuno maka nan wajen, sai ka zo ka taɓa nan wurin sai ka taɓa. Kun ga ko? Kana taɓa shi zai nuno maka nan wurin emergency din nan, kana taɓa wurin emergency din sai ka zo. Kun ga haka kana taɓa shi haka sai ka danna mai down. Kana taɓa shi kana yi mai down din da sai ka zo ka shiga, sai ka sake shiga ciki sai ka zo ka taɓa. Kaga ko? Kana taɓa zai nuno maka nan wurin sai ka shiga nan wurin alamar sako, nan wurin alamar rubuta message. Kaga ko? Kana shiga nan wurin zai nuno maka nan wurin sai ka zo ka sake taɓa nan. Kaga gashi zai nuno maka alamar add or remove people, sai ka shiga ciki. Kuma gashi nan kana taɓa na yana nuno maka haka wurin add or remove people, sai ka zo ka taɓa nan wurin plus ɗin nan. Dan gashi nan wajen plus ɗin nan sai ka taɓa shi. Yawwa kana taɓa shi zai kawo ka nan wurin, yana kawo ka nan wurin shi kenan sai ka zo ka rubuta misali, ka rubuta dai sunan da ka ga dama za ka rubuta sai ka rubuta. Yawwa sai ka zo nan ka bashi haka wurin emergency din, sai ka zo nan inda aka taɓa nan wurin email din nan, wurin email sai ka taɓa, sai ka rubuta AlameZone at outlook.com. Ka rubuta duk wani ko dai wani abu ka gara ba ka rubuta kawai sai ka rubuta
a@outlook.com. in a ka ga dama kawai kana ya kasa kawai a@outlook.com haka ka ga dama, kuma me ka ga dama kana ya kasa @outlook.com. kan haka ko kana yin haka to shi sai ka danna wurin saving shi ko mun riga mun taba wurin saving to shi sai mu zo mun mu shiga ba nan ba tukunna. nan za ku zo sai ku shiga nan ko kuna shiga ciki daga kun yi 7 din shi kun gan shi zai dawo da ku ne sai ku zo ku sake ku taba sai ku zo ku taba nan wurin sunan sai ku shiga ko kuna shiga to kun ga nan wurin outlook din nan sai ku shiga ciki yawa kuma kuna shiga zai kawo ku nan ko kuma ya kawo muku outlook ko kuma tare da wannan yamma yana kawo wannan kawai za ku shi kun ganga shi sai ku taba nan wurin escape sai ku zo nan sai ku taba nan wurin ko to sai ku zo nan inda orders din nan orders na ƙasa last choice din nan na ƙasa sai ku shiga ciki ko kana shiga ciki shi ne sai ka rubuta abin da ka rubuto can to abin da ka san ka rubuto can zo nan ka saka shi ka zo ka saka shi ko sai mu haka da zarar ka saka shi shi sai ka zo ka taba nan wajen nan manual setup sai ka taba kaga kana taba shi na kawo nan to nan ma sai ka zo ka tsiga nan exchange kun gan shi nan last option din nan kun gan shi kuma ko yana kawowa nan wurin haka to sai ku zo ku taba nan wurin select kar ku sa komai cikin nan wurin akwatin wurin password din da kar ku sa komai ko sai ku zo ku taba nan yawa kun ga ko kuna taba nan zai yi haka kun ga abin zai rubuto ko kun ga gashi to shi da zarar da ya gama rubuto shi sai ku danna OK. kuna danna OK sai ku zo ku zaɓi pattern ku zo ku taba gashi pattern sai ka taba shi kun ga ko zai nuna ku nan wurin saka security to shi sai ku sa security da kuka san kuna amfani da shi a wayoyinku kawai. Yanzu misali yanzu a ce wannan shi sai danna continue sai sake zana shi continue yawwa kun ga shi kenan ko yanzu ya riga ya nuna wani shi sai ku dawo baya kawai. Idan za ku yama daga nan sai ku kashe wayan ku sake kunna, idan kuma za ku yi dawo baya duka sai ku je ku dawo baya duka sai ku kashe wayan ku sake ku kunna, kashewa za ku yi sai ku sake ku kunna ko kuma ku sa ta da starting ta kashe kanta ta kunna kanta. To yanzu bari mu je zuwa bari mu gani ya kamata mu bari mu sa ta kashe kanta ta kunna kanta. Bari mu sa ta bari mu gani bari mu jira ta sai ta kunna kanta yawa ga gashi ta kunna. Zai mu dan jira ta wannan ta bude ya mu jira dan jira ta gama loading sai ta bude yawa kun ga ko tana budewa za ta nuna wurin alamar kina akwai security a jiki ko kun ga gashi. To shi kenan sai ku sa security na wanda kuka san kun saito daga can sai ku zo ku saka shi nan wurin sai ku saka shi kun ga ko shi kenan wani za ta yi starting Android da za ta gama yawa kun ga tana gama starting Android din nan za ta dawo da mu nan wurin ko shi ne sai mu je zuwa sai mu taba nan sai mu sake mu zo mu taba nan sai mu je next sai mu zo skip this for now sai mu na next shi sai mu je next again. Already mun riga mun connecting din wifi din mutum kamin ma mu je mu saka security ko mu kashe waya sai mu zo next. Kana zuwa ba sai ka sake sai tashi ko sai ka je next sai ka dan jira shi kaɗan ya gama wannan
Yawwa, just a second. Yawwa, cikin info. Yawwa, kun ga yana nuno nan wurin ko? To shi kenan sai ka zana wannan security da ka san ka zano can. Sai mu je nan kun ga ko? Haka. Shi kenan sai ka jira shi. Yana jira yana cikin info. Yawwa, kun ga haka zai nuno muku nan direct. Kawai yana nuno nan kawai sai ganin nan skip. Kun ga ko? Skip. Ku jira. Yawwa, kun ga shi kenan sai ku zo nan. Ku je accept. Kun ga ko? Sai ku na OK. Ɗan jira shi. Zai gama nan ma zai gama da loading. Yawwa. Ina gama loading sai kawo nan wuri. Sai ku ɗan jira. Ku ɗan jira shi. Yawwa, kun ga ko? Sai ku je kawai next. Bayan ya gama sai ku je next. Yawwa, yana gama sai ku je skip. Sai ku danna nan ma wajen skip. Yawwa, daga nan kun ga all done. Sai ku zo nan finish. Taɓa shi. Ɗan jira ta. Sai ku zo nan wurin no thanks. Yawwa, kun ga daga nan shikenan wayar ta riga ta buɗe ba tare da kun je wurin gyara ba ko kuma kun kashe kuɗin ku sosai ba. A hakan da kun yi haka insha Allah wayar ku ta riga ta dawo. Insha Allah wayar Samsung A10 da A10s su ake ma wannan, su ake bi wannan hayar a buɗe su. Mun gode da kallon wannan tashar tamu. Za mu ci gaba da muku gargaɗin cewa ba mai gauni ya amfani da wannan hanyar ba don cutar zuwa ga al'umma ko cutar da wani ko cutar da wata. Idan mutum ya yi ba ruwanmu. Assalamu alaikum, mun gode cewa ya kasancewa da wannan tasha tamu. Ba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan